birdin arewa record mutumi na data na yana ban ciwon kai yanzu fa wallahi tallahi network ba kafi yanzu to kai ma ka san rayuwar yanzu ma ba data kade ba komai rayuwar yanzu ma sai hankali Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mina, huta muka. Ya ne mutane na. Muna lafiya ka? Lafiya lau wallahi. Ya ne dia? Wallahi lafiya lau. Ya gida yali. Wallahi alhamdulillah. Ma gida kowa lafiya? Ah lafiya wallahi. Wato ina. Kana jin dadin ka yanzu mutuna. Kana yanzu abokina tunda kake aiki a Shoprite. Kullum sai dai ka zo mana gida hannu rabbana. Ba kayan sanyi. ba kayan more rayuwa haba ana rayuwa haka ne to kaji wata magana fa kai kuma wanka da yake aiki a mushware dan girma Allah tun da yake aikin na ya taba dawo ma da gawa gida wallahi sannu kai kuma ubanka da yake aiki a iko shi dan girma Allah ya taba ka dawo ma da jirgi gida maganan banza na zo wurin ku a yi hiran arziki zan kai ka gani kaga abinda ka jawo mana da yake kai bakin ka baya shiru da Allah kyale shi da Allah yana nuna wa mutane wani loko ya iya magana a kyale shi da Allah ne